ba kai kabarin da waye a ta ji sai ta kai malamu da mafita nan sauka mana da wanda rashin mutunci kai Allah sauka na ci ba ba
ma neman magana wani yara ne goma jam ni fa gaba zan shiga kallon goma da kyawu al'ada yanzu shi ba wani na ce na taɓa shi inda ya ce sai zo kallon wuri da ɗaya a rana al'ada asali wallahi su wannan shi ne ɗan gano shi ne ɗan kasuwa ya mana amma in ce bara wani abu cikin gaji sai dai mai wuya ba za ki yi rage na zuwa kawai ya halata a siya wannan yaron ne nisa ne na wakil tuwa wani shi ya ji algata zane shi ne kana labanan ka je ka wani wallahi masha Allah wallahi alhamdulillah masha Allah wallahi ya kawo wai hada maza a cikin jami'an kungiyar mana wani mutum kullum da sallah gandu da ya ba su kuma kowa da ya tafi wata yi daga kuma wacce mai shakka da lafi eh wallahi ta yi cewa ba a ce bakunci a san Allah ba kuma ba mu da Allah ya kala shi yake ka fasa kala da Allah ko wala yanzu su kama billahi la ilaha illa kuma wanda Allah ya koso shi yake ka fasa da ko tannan ne ko wallahi ne da fitu can shekara
ko wancan ba su ne na ban shekara su ya ci ai kaka ji dukiya ba zai tuka da ai kaka ji alaji dukiya zai kuka da ko shi yake mishi ne haka ai shi training ne kawai ya ji training ya kira alaji yadda ake man kalfa da ita tabbata da ɗaya da ke